musharaka ga abubuwa da dama, amma ba batun a ce kai kamun cinikin da abokin tarayya kaga abun yayi, sai wato ainihin ga irin wannan abun wanda ana ganin in kace ka nemo wani na gefe wanda ba shi ba, to ba shakka wato zai daɗe yana cutuwa akan abu. Kun taru kuka sai saniya, kai kana buƙatar kuɗin ka kace kai abun nan, in ya shirya ya saya, in bai shirya ba kai ta kasuwa a sayar, kowa ya riƙa kuɗin shi. Daga rana ana koma ganin saniya, ba za a koma ganin ta ba, ta wuce shi kenan. Amma kun taru kun sai fili, filin nan akwai ran da za a ce filin nan nashi ko naka wani baya wajen, kullum yana nan. Na haka tunda abu ne wanda kullum yana nan, to kai da ka fi kusanci da shi bai kamata ya nemo wani na gefe ba, sai kai da ka fi kusanci in kana da buƙatuwa ya zamo kai ne kake da mallakan shi fiye da wani na gefen da zai zo. To shine abin lura. Amma duk wani abin da yake ma'ana abin nufi anan shine in ka ga ya saida ma wani na gefe ba tare da ya sanar da kai ba, to kana da daman ka ja haƙƙinka ka ce a'a kai ka fi cancanta a tallata ma, kai ka fi cancanta ka saya,